fa Maryam har yanzu ba ta amincewa Al'amin ba, domin kuwa labari na Census 9 episode 15 zai zo muku ne ranar Juma'a. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Aminu Saira ya ƙara jan hankulan mutane na ganin yadda zai dawo shirinsa na labari da, wanda hakan ne ya jawo hankulan mutane suka ƙara kawo ra'ayoyinsu a kan shirin labari na, wanda Maryam ta yi gaggauta juyar da kanta ta risinawa Al'amin, domin kuwa a yanzu haka shi ne mijinta. Sannan kuma duk duniya ba ta da sama da shi, domin kuwa aljanna ta mana a kafarsa. Dolenta ta tsaya ta yi biyayya a gare sa, domin kuwa mahaifiyar Maryam ta ƙara bawa Al'amin haƙuri wajen ganin ya share duk wani abu da Maryam ta yi masa. Kada ya sake ya riƙe ta a zuciyarsa, ya yi gaggawar haƙura da duk abin da ya faru a baya. Mai sauraro karka manta, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna ƙara tuna ma ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar